Shin kana fuskantar wannan matsalar? A turo maka sako ta WhatsApp kafin ka buɗe sai kuma ka ga an goge? Idan haka ne, to ka biyo mu a cikin wannan bidiyo inda a yau za mu nuna maka yadda za ka iya ganin sakon da aka turo maka ta WhatsApp kuma aka goge. Masu kallon mu barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo inda a yau za mu nuna muku yadda za ku iya ganin sakon da aka turo muku ta WhatsApp kuma aka goge. Sunana Bashir Muhammad Yusuf. Idan yau ka fara kallon tashar mu, to ka tabbatar ka subscribing domin kallon bidiyoyin mu na nan gaba. Kasancewar delete for everyone button a WhatsApp ya sanya za a iya goge sako ko bayan an tura shi. Sai dai duk da haka nan akwai hanyoyin da ake bi domin ganin wannan sakon ko bayan an goge shi. Domin yin hakan akwai hanyoyi guda biyu da zaka iya bi. Hanya ta farko ita ce yin amfani da notification na wayarka. Sai dai wannan yana aiki ne akan wayoyin Android version 11 abin da ya sama, kuma ya danganta da kamfanin da ya wayarka. Domin yin hakan sai ka shiga settings na wayarka. Idan ka shiga settings sai ka je ka danna notifications. Daga nan sai ka je advanced settings. Sai ka je ka danna notification history. A nan sai ka zo ka kunna notification din ya zama on. Da zarar ka kunna shi, ta nan za ka dinga ganin duk wani sako da aka turo maka ta WhatsApp ko ta wani application ko da an goge shi. Idan kuma wannan hanyar ba ta yi maka ba ko kuma wayarka ba ta kai Android version 11 ba, sai ka zo ka bi wannan hanyar ta biyu, wato ita ce yin amfani da application. Da farko sai ka je ka bude Play Store na wayarka. Da zarar ka bude Play Store na wayarka sai ka je kai searching application mai suna anti-delete. Wannan shine application din, sai ka zo kai installing din shi. So yanzu wannan application gashi nan ya gama installing akan wayar mu, bari mu zo mu bude shi. Yanzu sai mu zo sai mu kunna permission na application din, sai mu danna allow. Da ya kawo mu nan sai mu zo sai mu zaɓi wannan application na anti-delete sai mu kunna shi. Yanzu bari mu tura wani sako daga waya ta farko zuwa waya ta biyu. Yawwa, kamar yadda muke gani ga sakon nan ya shigo waya ta biyu. Yanzu bari mu zo mu goge wannan sakon da muka tura daga waya ta farko. Kamar yadda muke gani a waya ta biyu ga sakon nan ya riga ya goge. Yanzu bari mu je mu buɗe wannan application na anti-delete. Kamar yadda kuke gani ga sakon nan da muka turo duk da mun goge shi hada ma lokacin da muka turo shi. Yanzu bari mu ƙara turo wani sako daga waya ta farko zuwa waya ta biyu. Kamar yadda kuke gani ga sakon nan ya shigo cikin wannan application. So ko da mun zo mun goge wannan sako, idan aka zo cikin wannan application ana duba za a ga wannan sako da lokacin da aka turo shi. To masu kallon mu, waɗannan su ne hanyoyi guda biyu da za ku iya bi domin ganin sakonnin da aka turo muku ta WhatsApp kuma aka goge. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo.
Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta fasahar zamani TV domin kallon bidiyoyi daban-daban da suka shafi kwamfuta, wayar hannu, social media da sauran fasahohi na zamani. Sannan kada ku manta ku yi sharing wannan bidiyo, sannan ku tabbatar kun yi subscribing akan wannan tasha kuma ku danna ƙararrawa domin kallon sababbin bidiyoyinmu.